Ku danna subscribing Umar Bauchi channel. Sahiba ganigareki ke ce wacce nake so a zuciya na sanya ki yar uwata. Sahibi ganigareki kai ne wanda nake so a zuciyata. Beauty Sound Record. Zuciya na sanya ki kin sani babu kamar ki sahibata. Gani yau a gare ki sako na raina zan baki yar uwata. Ne game da soyayyar ki ke ce wacce nake so cikin su mata. Labbazin ki na sanya in nishadi ko yaushe rayuwata. Sahibi ganigareki kai ne wanda nake so a zuciyata. Sahibi na kai ne nake yabawa, ko cikin su samari kai ne nawa. Ni da kai ka san kamar zare ne da abawa. Bani so in barka a zuci kai kwantawa. Kai kadai na rike a so da kauna, kai ne ka dace da rayuwata mai suna. Sahibi ganigareki kai ne wanda nake so a zuciyata. Sahibi ganigareki kai ne wanda nake so a zuciyata. Na ji zancen ki san ki na rike na raina. Ni ne mai kare hakin ki sahiba mai sona. Na saka ki a rai san ki na hana min barna. Na gane soyayya na saka rai kuna. Ni da ci da soyayya gamo da ke alkhairi saman ki raina zuciya ta daina kuka. Sahibi ganigareki kai ne wanda nake so a zuciyata. Kai ne mai suna na ce taho mu tattauna. Zuciya na sanya ka bar batun barna. Sahibi na kai ne cikar muradina. Har a soyayya kai kadai ne zaɓina. A duniya ina son ka kai ne ka bani kulawa. A so da ƙauna na daina barna. Sahiba ganigareki ke ce wacce nake so a zuciya na sanya